Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya wuce daraja, kima, mutunci da kuma girman ambaton sunansa a duk inda ba su dace ba. A yau za mu yi magana ne akan waɗanda suke amfani da sunan manzon Allah don yin izgilanci, rantsuwa, neman followers ko neman liking a social media da kuma buƙatar wani abu daga wajen mutum. To da farko za mu yi duba ne ga waɗanda suke neman followers ko liking a social media da sunan manzon Allah. Da ni da ku mun san cewa social media waje ne wanda ake yada wasu abubuwa na daban ko kuma in ce ɗabi'u daban-daban, wasu na kirki, wasu na faɗakarwa, wasu kuma na baɗala. To da yawa za ku ga cewa a duk lokacin da aka yada wani bidiyo na baɗala ko kuma rubutu na baɗala a social media, waje ne wanda bai kamata a ce ka shiga kana kiran sunan fiyayyen halitta domin darajarsa ta wuce kimar ka zo ka faɗi sunansa a irin wannan waje. Za ku ga cewa wasu sun zo suna cewa dan Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam a yi min liking ko kuma a yi min commenting, wanda bai yi kaza ba dan manzon Allah dan kaza da kaza ya yi min kaza. So wannan abin a fuskar fahimta tamkar izgilanci ne ga sunan manzon Allah, kuma bai kamata a ce ka ma ɗauki hannayenka ka rubuta sunan manzon Allah a irin waɗannan wuraren ba. So abin da yasa ne magana akan wannan abin shine abin ya zama ruwan dare. Da yawa daga cikin masu yin comment a social media yanzu, wasu kawai da sun zo comment musamman ma ga bidiyoyi na baɗala, ba a ce ka ambaci sunan manzon Allah ba, amma akan wani irin bidiyo zaka rubuta sunan shi ko kuma ambatar sunansa. Zaka duba ka gani shin bidiyon da aka yada bidiyo ne da ya shafi faɗakarwa ko kuma ilmantarwa. Kana iya furta sunan manzon Allah a wannan bidiyo, ko kuma a cikin wannan bidiyon daga ƙarshe an ambaci sunan manzon Allah, zaka iya yin comment da sallallahu alaihi wasallam. To da dama mutane zaka je ka ga an yada wani bidiyo wanda ya saba wa ka'ida, ko kuma bidiyo ne na baɗala, ko kuma bidiyo ne na wani iskanci ko wani abu na daban wanda bai dace ba, amma kuma mutanenmu suna gani kamar ƙauna ce ko kuma soyayya ce tafiyayyen halitta yake sawa a duk inda suka tsinci kansu sai dai ka ji suna ambaton sunan manzon Allah. To bisa dacewa gaskiya darajar sunan manzo ya wuce wannan kimar ka je ka dinga rubuta shi ko kuma ka ambace shi a inda ba su dace ba. To na biyu kuma za mu yi magana ne akan rantsuwa. Da yawa suna rantsuwa da sunan manzon Allah, mutane da yawa yanzu abin ya zama kusan kashi 100, kashi 60-70 suna yin wannan abin. Yanzu misali wani yana so yayi wani abu ko kuma ana zarginsa da wani abu, maimakon ya yi rantsuwa da sunan Ubangiji sai dai kaje yana rantsuwa da manzon Allah. Su kuma mutane sun ma fi so su ji kayi rantsuwa da manzon Allah, shine suke gani kamar kayi rantsuwa mai kyau ko kuma ingantaccen rantsuwa, wanda kuma ba haka bane ba. Mu da ku mun san cewa babu sunan da ake rantsuwa da shi da ya wuce sunan Ubangiji sai kuma Alkur'ani. To amma mutane da yawa yanzu zaka ga cewa da an yi wani abu kaɗan sai ka ji mutum yana rantsewa da manzon Allah, na rantse da manzon Allah kaza da kaza, na rantse da manzon Allah ba ni nayi kaza ba, na rantse da manzon Allah zan yi wannan abin, na rantse da manzon Allah zan maka wannan aikin. Wannan kuskure ne haƙiƙa. To a ƙarshe kuma za mu yi magana ne akan masu amfani da sunan manzon Allah don buƙatar wani abu ko kuma roƙo daga wajen wani. Bi ma'ana akwai waɗanda zaka ga misali yanzu ina buƙatar wani abu daga gare ka, ko kuma zaka ara min wani abu naka da ya shafi ko dukiyarka ko wani abu da ka mallaka. To idan ina buƙatar wannan abin sai in zo in ce maka dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka bani abu kaza. To mutane idan suka ji an ambaci sunan manzon Allah ko an haɗa su da manzon Allah sai kaga sun fi karsashi ko kuma ƙarfin yi maka abin da ka buƙata. Ni na ga waɗanda zaka ga irin za a haɗa su da sunan Allah, dan Allah ina so ka taimaka min ka bani kaza, mutum zai ce maka ba zai yi ba. To amma kuma da an ce dan manzon Allah sai ka je yana cewa sallallahu alaihi wasallam, sai ka je yana cewa dan ka ce manzon Allah shi yasa zan baka kaza ko kuma shi yasa zan yi maka kaza, amma da fari ka fara haɗa shi da sunan Allah ya ce ba zai yi ba. To me hakan yake nufi? Idan kuka yi duba za ku ga cewa wannan abu ne wanda bai dace ba, wanda ba zan iya ambatar wannan matsayin wannan abin ba, saboda ji nake tamkar sabo ne ambatar hakan. To amma me yasa mutane ba sa gane cewa wannan abin da suke yi sabo ne ko kuma kuskure? Mu da ku mun san cewa bisa dacewa da sunan Ubangiji kawai ake rantsuwa, kuma da sunan Ubangiji kawai ake iya haɗa bawa da shi don buƙatar wani abu ko kuma neman taimako a gare shi, ba dai sunan manzon Allah ba. To ya kamata mutane mu gyara. Abin ya daɗe yana faruwa tun tila-tila, mun taso mun ga ana yin wannan abin, har wa yau wannan abin bai canza ba.
da yawa za ka gani musamman masu yin izgilanci a social media, mutum ne zo ya yi bidiyo ya ce yau ina so in ci alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a ce kuskure bane dan ka ce kana so ka ci alfarman manzon Allah ko kuma wani abu na kaza. So amma kuma wani kalan abu ne kuma da wani siga ka zo, shin ka cancanci ka ci alfarman manzon Allah ko kuma baka cancanta ba? Idan ka zo da siga da ta dace ko kuma ka zo da wani abu na ci gaba ko kuma wani abu na karuwa, ba badala ba ko iskilanci ko kuma iskanci, wannan abu ne mai sauki. Kowa yana cin darajar fiyayyen halitta, gaba ɗayan mu da muke duniyar nan darajarsa muke ci. Saboda haka 'yan uwa da abokan arziki, ni ba malamin addini bane ba, kuma tana iya yiwuwa a wannan maganar da nayi na faɗi wani abu wanda ba daidai ba. To ina fatan dai idan malamai ko kuma waɗanda suke da ilimi da ya ɗara nawa, domin ni ɗalibi ne kuma ni ɗan adam ne ajizi. So dan Allah muna so idan har ka ji wani abu wanda ba shi ne ba, ko kuma ka ji wani abu da ya dace da ra'ayinka ko kuma wani abu da ya daɗe kai ma yana cima tuwo a ƙwarya, ka rubuta mana a comment section. Sannan kuma idan kana da wata tambaya sai kai wata tambaya, ko kuma kana da wani ƙarin bayani da zaka ƙara game da wannan abin da muka faɗa, sai ku ƙara mana shi a comment section. Allah Ubangiji ya yafe mana kurakuranmu ya kuma ƙara mana soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunana Abba Hassan, ku kasance tare da Umdahas Online TV.